Kana balai Yarima ne Yarima ko ina na fara har mina batuna masoyana suna faɗa shi malaka ji ko ina kai kula mana Yarima faya mana kaka taba idan ka taba wallahi zaka kone babu kayya mana muje mana jini zama ayya kare mana je ka taba yadda muke hozulin guri babu sanya mana wow mamaki mana yadda noyo musu rafa mana Kano Kaduna Zaria Katsina in ka ci Yarima ni na mana haka na fara na yo musu zara zubo mu ukura dan in samu zara huka safa yara Allah ne ya tsara ba wata dabara na shanye tabara maganin fitsara ko da za a sara saki a dabara ya kawo dabara kun kafa fitsara ko da su da gora kikkiawa ce naira duniya bishara kai wai sa anka wai sa anka kai wai sa anka wai sa anka kai wallahi fita mana abin jana yake to daɗi mana Yarima daɗi haka mana ba mu buƙatar wahala wanda ke kiranta Allah ya kiyaye mana kila mana ba na hanya hip hop kila mana sai sani an faɗi babu wani hip hop kila a Kano ani ne mana mai controller mana yadda muke rike mic mana mamaki na basu yadda nake rike mic tafiyar a daidai mana kai ejo file mana na tsike ba mi kama ni mana Yarima waka in ya tsike wajen raba mi kama shi sai dai kallo mana Yarima fa ya sa musu desire maganin mai laya mana musu taya sa su sirita ya ci gaba da su ya duba kwana su ya kyale musu ya kuce mama ni ya kakaja da iya dole ne in biya hip hop never die kai wai sa anka wai sa anka kai wai sa anka wai sa anka kai wallahi fita mana abin jana yake goga ka gan shi ko yi mana irin shegen nan Next spark on the mix. Wai sa anka kai wai sa anka wai sa anka